mai dace kan samu. To ashe tafiyar nan za ta zama cikar ajalin. Tafiyar ajali ce. Kuja sarki, ku zo mu wuce. Sarki ta taka muke bi, ba ta uban wani ba sarki. Ku zo mu sata. Ta taka muke bi, ba ta uban wani ba sarki. Zo ka wuce. Ta wani ce ka wuce. Wuce. Zo ka wuce ta gabana. Wuce. Ka wuce ta gabana. Wuce na ce. Ka ba ta abinci na. Ka ba ta na sai abinci na. Tafiyar ajali ce. Ayya ayya. Ai mugu. Kuke biya ni. Kuke biya ni. Kuke biya ni. Tafiyar ajali ce. Tafiyar ajali ce. Don jasa sun gaso ma. Karshe na rai ajali ne ashe. Bai gota wanda ya samu ba. Tafiyar nan za ta zama cikar ajalin. Maganin an samu sai mu koma gidanmu. To ashe wa'adinmu baya cikin hannunmu. Tafiyar ajali ce. Tafiyar ajali ce. Ajali ce. Burauma! Kai! Kai! Waya ba ku wannan biya? Waya kawo muku wannan? Waya ba ku? Kai! Bugu! Mutuwa! Bugu ya kake karya mun doka ta ne? Ku kwace mana! Ku karbe! Ku karbe! Ku bani waje! Kun sha? Ba ku sha ba? Dole sai na zama! Mutuwa! Kama hankali mugu! Zan yanka ka mugu! Ajali! Mutuwa! Fitacciyar mage! Mutuwa! Kun karbe! Kun karbe! Dara mu sata!
Kai, wai waya kawo muku abin nan ne? Daga inda lai. Me yake cewa ne? Ai Allah yana son bayan sa. Sun zaba ban ci komai ba. Waya kawo muku kankan ya. Daga Allah, daga Allah. Kai wa kake kallo? Samu tallafi. Ai! Juya! Kai! Wai ku kun sha ko ba ku sha ba ne? Sha ba. Kai? To wai wa ya kawo muku a wannan? Wai ba magana. Karshe na rai ajali ne ashe bai gota wanda ya samu ba. Kai ba to me kake a nan? To dama ina neman ka. Akwai makwarwata a dajin nan da na kafe ta. Bana so a tsorata ta, bana so a taba min ita kuma kar a kona min ita. Kaji na gaya ma. Na so a ce ba makwarwa bace. Dan isan irin kamun da zan mata. A haka ma za ka gaya mu? To na gaya maka idan dai wani abu ya kuskure ya taba ta, ina gaya maka. To za ka fuskanci ladabtarwa ta. Ai ba aje ni kai a dajin ba. Da zaka bai irin wannan umarni. Baka isa ba. Haka ce? To shikenan. A taba ta a gani. Nan dajin duk iko na ne, duk karkashin mulki na yake, ba wani shege a ciki. A'a. Sarkin dawa, ya na ganka haka ba kaya ne kuma kai kadai, ba yara tare da kai. Ai har na fusata na ja layi. Kin san mu dawa ai ko ina gida ne a wajen mu, ko ina muga dama kwanciya muke mi bacci, ko ina muga dama ketawa muke wuce. Mu kamar gida muka dauke shi. Haka ne kuwa. To ya labari? Lafiya kallau. To gaskiya kina da kyan kai kwashe kina ganewa. To ai dole sai in gano mana ku. To abinda za ya kawai in kin je riga ku ki gaya musu zan rika bullowa muna gaisawa. Gaskiya a ruga za a samu matsala. Sai dai ka faɗa inda za mu dinga haɗuwa amma ba dai a ruga ba. To shikenan kin ga dai duk wani hanya da za mu haɗu da ake kin sani. Duk kin san su kullufin da nake shiga kawai mu haɗe a can. To shikenan. Ba mu. Dawa dai Fulani, lafiya Fulani, cau Fulani, dawa dai Fulani. Kamai da mutane wasu eya ne wasu ajawuna wanzu ba mu san abin da muke yi ba ba malam sai mu tawo kullun sai mu je ka samu sai ai ka samu muna ta kama mutane muna asarar rayukan mutane wasu mu kashe wasu mu kama ka siya sai ka ce wasu yayan awaki sannan zaka ce wani mu kama wasu karti an kama wasu karti jibga ai ka ce jakuna an kama malam bari zan yi maganin ka ai kai a can ne kake sarki a nan kwani ne zan yi maganin ka saka tubu sama za tubawa wuya ko da magani ba daɗi Allah to zan yi maganin abun sai ni amanar mutanen gaba sai ni na yamma sai ni na kudu sai ni na arewa wuya a ina wuya a taura sai ni amanar sai ni bakon mutanen taura godiya nake saka tubu sama za tubawa wuya ko da magani ba daɗi car dara ni sai ina tau Allah wallahi sunan ai ba kai Allah wallahi kai hadimi Allah na taura masa abun mamaki
ranka daɗe. Amma fa mun sha ruwa. Muruci, Eh, ai ruwa yana gaba. yana gaba. Ya kai wannan yawa? Ai yafi wannan muruci. Ah! Ka san du a cikin aiki ne. Eh, Kuma idan ta ɓaci binta wuta shi kuma farilla ne. haka ne. Daidai ne. Mu je gaba. Kai! Za ku ga abubuwa. Ba dai dama kana nan? Alƙawali bai kiya haka ba. So da yawa ina fito don na ganka. Amma san ba na ganka sai na haɗu da sarkin dawa. Yake masa nuna masa ina ne gidanmu. Haka ne. Na san shi amma shi bai san ni ba. Amma kar ki yadda wani abu ya shiga tsakaninku da shi. Haba, ka san hali na fa? Sosai ma kuwa. To amma yanzu ina zaki ji. Ah, to dama saboda kai na fito ai. Na ku gode. Saboda me zaka mun godiya? Saboda kina bani kulawa. Ah, to ai dole na kula da kai ko? Gaskiya ne. Samari, akwai wani ana ce masa sarkin deji. Idan ka san inda yake, ka nuna min ina son ganinsa. Abin tambaya nan shine ban san ka ba, shi kuma na san shi. Me ya alaka da shi kafin na sanar masa? Ba wannan ne abin tambayar ba. Akwai alakar kasuwanci tsakanina da shi. Nake so idan ka san inda yake, ka nuna min. Shugaba, kai ma shugabana ne. Amma me ya alaka da shi mai kyau ko mara kyau kafin in sanar masa? Yayi kyau. To idan haka ne, idan ka gan shi, ka ce ajiyar da take ajiya ta wajensa ya baka ka ajiye min. Ina za mu haɗu da kai in karɓa. Inda muka haɗu da kai yanzu a nan gurin. Gobe ma anan za mu haɗu. To shikenan. Idan ka same shi ka gaya mu haka. Da alamar ruwa ciwo ka ko ka fara kirga ranar mutuwarka shine ka zo neman taimako. A'a, haka ne. Amma ba abin da ya kawo da wajenka ba kenan. Idan ka san shugaba, alƙawarin dokai da shi ya ce ka bani in kai mishi da gaggawa. Shi shugaban mai gaya ma yadda zai da ni ba idan na ce na hana. Yana ƙaunar ka ce kaƙi, kamar yadda ni ma nake so, domin in ci gaba daga inda na tsaya. To an gaya maka ni yaronsa ne ya aje ne in rika masa wuta a dajin nan koya ko bai san waye ba ne. Alƙawari da kowa ana yi, illar kaɗai mutum ya ci amana. To ni na ci kuma na cinye. To za ga abin da zai baya. ai, riya ne. Kai! Dawa dai. Dawa ni sese, dawa dai. sun ga husuma ƙarshe na rai ajali ne ashe bai gota wanda ya samu. Gan ranka ɓaci ne kamar wanda kuka yi faɗa? Sarkin dawa ne ya gaya wata magana akan ki. Me tsakaninki da shi? Kaga ba komai tsakanina da shi. Gaskiya zan ta da ƙura domin akan ki ba abin da ba zan iya ba. Ki gaya min me tsakaninki da shi? Kaga ni na nake maka ba komai tsakanina da shi ko? To akwai abin da zai biyo baya yanzu nan. Kaga kar dai ka je kai faɗa fa ba na son na rasa ka. Akan ki ba abin da ba zan iya yi ba. Kaga kai dai kar kai gaskiya ni ba na son na rasa ka. Na riga na faɗa akan ki ba abin da ba zan yi ba. Ba ke so ki rasa ni ma ba na so rasa ki. Dole sai na je na ɗauki mataki akan abin. Fulani, na fuskanci ba toyi ne yake neman in shiga tsakanina da ke. Dan gashi abubuwan da yake faɗa har ya fara shiga hurumin da ba nasa ba. Kinga kuma za a samu matsala da ni. To kamar yadda ka faɗa, shi nake so kuma shi nake ra'ayi. Shan kunu ɗaukan rai. Tau, lalle kwa za a fuskanci matsala. Zan haifar da matsala. To sai me? Za ki gani. Allah sa na ga alkhairi. Ina ba wani alheri sai dai aka sun alheri. Allah wallahi.
Char. Chau. Chau. Char. Dawa dai. Dawa dai. Dawa dai. Dare ni sese. Wuya ina. Wuya a gurin Fulani. Wuya Fulani. Mabura uban nan kai ya sa. Wai yadda ka bayar haka ya bayar? Don haka ya kamata da kanka ga zuba sako ba. Ba to yi. Ba sai yadda mu haɗu da shi ba. Haka ne. Ai duk inda yake laɓa-laɓansa na sani. Amma abin da nake so da kai, da yadda za ka haɗa mu ne da shi. An gama, amma ba yanzu ba shugaba. Ba to me dalilin ka na ba yanzu ba? Domin yanzu na bar gurinsa, kuma al'adarsa ce idan aka gama zance da shi a guri ya tashi ya bar gurin. Yanzu idan na koma ba zai saki jiki da ni ba. Wato wai shi mai wayo ko? Na banza ba? Gaskiya ne, wayansa na banza ne. Domin kuwa a hannuna yake, kuma za mu haɗu da shi. Zan kawo ƙarshen wayansa. Ai a hannu yake. Gaskiya ne, a hannuna yake, kuma za mu haɗu da shi. Ba na mantawa, kaga gindin wannan dutsen? Hannun muka taɓa haɗuwa da shi daidai. Muka yi magana akan cinikayyar bayi wanda aka hana, ni kuma nake so a dawo da shi a yanzu domin ya zamanto shine sana'armu. To shugaba, lokacin da kuka yi magana da shi kuka gama, da kai da shi waye ya riga tafiya, kuma ta ina ya bi? Ni na fara tafiya, bayan na tafi shi kuma yake ta ɗaga min hannu har na ɓace, sannan kuma anan yake zama. Shugaba, za ka iya tuna wani abu da ya faɗa maka bayan wannan? Tafiyar ajali ce. Gaisuwa muke shugaba. Muna gaisuwa da shugaba. Uruci da tsidau kun kyauta da kuka cika alkawari. Za kuma mu ɗunguma zuwa wurin wadda baya cika alkawari da ku, wanda na bashi tsabar sulallen kuɗaɗe na ne ya tara min bayi guda 10, amma har yanzu shiru. Shugaba, ni ina ganin tsayawa a nan kana maimaita wannan maganar ɓata lokaci ne. Mu je kawai mu cin masa, mu nuna masa yadda ake cika alkawari. Wato yayin ba kuwa Shugaba, nan gurin da ka gani nan ne inda yake tsaya kullum da yamma, domin akwai wata ƴar fulani da yake soya da ita. Ashe ba tuyin na ƙarya ne ma. Ai na ɗauka kana fesar da wuta. Sai tsabar magana kenan ba wuta. Banza a jawo kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Batiri? Inna lillahi. Inna lillahi. Uruci, yau taurari sun nuna za mu haɗu da shi.
ya mutu. A'a lalle mai dawa shege ne. Abin da nake gudu kenan shugaba, da na ce ka banne kwana da na kama maka shi shugaba. Shi kar ka damu, za mu haɗa shi. Dole ne in damu. Mai dawa ba zan fi kanka.